Bismillahirrahmanirrahim. Auren nadama, kashi na 4. Me yiwuwa ko makara suka yi, Nadiya ta ce muryarta na ɗan rawa domin duk a cikin ɗoki take domin tana son ta ga saurayin da Amira ya ce mata za ta nuna mata. Hakan ne ya saka ta cikin ruɗani. To wai abin da yake bani mamaki, dubi fa 12 saura ba su taɓa kaiwa kamar yanzu ba su buɗe ba. Matan biyu suka yi cirko-cirko na 'yan daƙiƙu a gaban shagon. Amira tana 'yan dube-dube ko za ta hango ɗaya daga cikin maɗin kan ya ɓullo. A hannun ɗan makullin gurin yake, Nadiya ta tambaya sa'ad da ta ji kamar shirin ya yi yawa. Da jin haka sai Amira ta saki wani murmushi ta ce, a gurinmu ba ta ƙarasa ba sa'ad da ta hango shi ya nufo inda suke cikin sauri. Tun daga nesa Amira ta lura da cewa ransa a ɓace yake, wani farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Sa'ar da ta hangi kwalar rigarsa ta yi dukun-dukun tabbas ta san kwanan zancen. Gashi nan na ya zo, Amira ta ce da Nadiya sa'ar da kyakkyawan saurayin ya ƙaraso inda suke cikin sauri. Hajiya ina kwananku ya ce da su. Lafiya lau Tijjani. Ku yi haƙuri don Allah Hajiya, ina fatan dai ba ku daɗe kuna jira ba. Wallahi wata matsala ce ta riƙe ni a gida shi yasa na makara. La ba komai Tijjani, buɗe shagon mu shiga. Lokaci guda kuma sai ta dubi Nadiya ta kifta mata idanu. Nadiya ta fahimci abin da take nufi kuma tun ma kafin ta kifta mata idanu jikinta ya faɗa mata haka. Haka nan kuma tun ma kafin jikin nata ya ba ta sa'ar da ta hango saurayin. Lokacin da ta hango saurayin ya nufo inda suke, sai ta sami kanta tana mai addu'ar ina ma a ce wannan shine Tijjanin da Amira ke ba ta labari. Ba ƙaramar harbawa zuciyarta ta yi ba sa'ar da ta je Amira ta ambaci sunan saurayin da Tijjani. Cikin sauri Tijjani ya buɗe ƙofar shagon sannan ya ɗage ta sama, yayin da Nadiya ta ƙura bayansa idanu. Ba ta ko ƙiftawa a zuciyarta tana cewa Allah kai ka haɗa ni da wannan kyakkyawan Allah ka iya min zuciyata ta shiga, kar ka sa zuciyata ta shiga ruɗani. Ita ko Amira tana satar kallon Nadiya a fakaice domin ta lura lokaci guda Tijjani ya yi tasiri a gurin Nadiya. Cikin sauri Tijjani ya janye musu gilashin suka shiga shagon, wanda tuni har ya haskake da farin ƙwan lantarki yayin da na'urar sanyaya ɗakin da Tijjani ya kunna ta fara fifita su. Tuni dama har sun fara gumi sakamakon ɗan jiran da suka yi a waje, saɓanin yanayin cikin motar Nadiya ma'abociyar raɓa kamar damina. Nadiya ta zuba wa dogon shagon idanu. Hakika Amira ta yi ƙoƙari domin ta tsara shagon daidai da zamani da ake ciki. Ta tsara shi daidai da zamanin da ake ciki. Hakanan ta lura kekunan ɗinkin guda 7 ne kamar yadda ta faɗa, 3 na surfani ne 4 kuma na haɗi. Daga can bangon arewa na shagon kuwa tangamaiman hoton Amira ne wanda ganin hoton ya tuna wa Nadiya da rayuwarsu ta jami'a, domin hoton tun Amira na da sauran ƙuruciya ta ɗauke shi. Ƙawayen biyu suka samu biyu daga cikin kujerun da suke cikin shagon masu ɗan wadatar laushi suka zauna, duk kuwa da cewa kujerun tamkar dutse suke don tauri in har za a kwatanta su da kujerun ɗakin shakatawar Nadiya. Saurayi Tijjani ya nufi kan keken ɗinki cikin gaggawa don fara aiki. Tijjani Amira ta kira sunansa, sauran ya yi turus sannan ya dawo inda suke, hannunsa ɗauke da almakashi. Na'am gani Hajiya. Amira ta dube shi da murmushi ta ce, ku daɗa gaisawa da wannan. Ta nuna Nadiya. Ƙawata ce, tare muka yi karatu da ita a jami'a. Cikin sauri Tijjani ya dubi Nadiya. Ranki ya daɗe ina kwana? Don Allah ki haƙuri. Ai ni da farko da na gan ku tare na ɗauka sabuwar kwastoma ce aka kawo mana, shi yasa ban gaishe ki gaisuwa ta musamman ba. Nadiya ta haske shi da murmushi lamba ɗaya wanda ta sha ribatar samarin da ba ta da lokacin su tun tana 'yar shekara 18. Ta dube shi a natse ta ce, raina ya daɗe tare da naka TJ. Suka fashe da dariya, shiru na ɗan lokaci. Tijjani yana tsaye a gabansu yanayin kallon wannan matar ma'abociyar faffaɗan murmushi. Ba wata kyakkyawa ba ce sosai ya ce a cikin zuciyarsa, amma akwai wani abu da ya sa zuciyarsa fari lokacin da ta yi masa kalman farko a gare shi. Nadiya ko ta ɗan sunkuyar da kai tana satar kallon shi a fakaice. Yanzu idan na ce ka ɗinka min babbar riga irin ta mata za ka iya ɗinka min? Tijjani ya fashe da dariya ya ce ranki daɗe wace iri ce kuma babbar riga ta mata? Nadiya ta kaɗa masa idanu ta tsuke baki ta ɗauke kai gefe guda ta ce ni ma na sani.
So dai nake yau ka ƙirƙiro min ita a matsayinka na ƙwararren tela. Gaba ɗaya suka fashe da dariya suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Tijjani ya lura da irin leshin da ke jikin wannan mata, zuciyarsa ta harba, domin ko a cikin mata masu hannu da shuni da kan kawo musu ɗinki, ba kowace mace ba ce ke iya ɗinka irin wannan leshi ba. A lokacin ne wata alamar tambaya ta darsu cikin zuciyarsa, shin wannan ƙatuwar jib ɗin baƙa da ya gani a ƙofar shagon ta matar ce? In kuma baƙa ce, in kuma baƙa in kuma baka iya ɗinkin babbar riga irin tamu ta mata ba to, ka ɗinka min rawanin mata, ka ga na zama limamiyar mata kenan. Tijjani ya sake fashewa da dariya ya ce, ranki ya daɗe, ƙwarewa ta a ɗinki ba ta kai ni ga iya ɗinkin rawanin mata ba, sai dai ko in so kike yi dai ki ce me yi miki ɗankwali a fagace. Nadiya ta yi murmushi ta ce, to ni dai yau ba zan bar gurin nan ba sai ka yi alƙawarin yi min ɗinki. Tijjani ya dube ta cikin mamaki da murmushi ya ce, ɗinki kam in kina so ne me zai hana na yi miki? To amma sai dai ki faɗi irin wanda ba zai zarce ƙwarewa ta ba. Nadiya ta yi lumshe idanu tana karkata ƙafa. To ko so kake na baka zaɓi ka ɗinka min duk abin da ka ga ya fi dacewa da ni? Tijjani ya ɗan yi jim a ruɗe. Ko kuwa dai na ɗauko miki littattafan hotunan kala-kalan ɗinkin ki zaɓa? Nadiya ta girgiza kai, a'a ban yarda ba, ka je na baka zaɓi duk abin da ka ga ya dace da ni ka ɗinka min. Kawai ta ɗan yi shiru sannan sai ta ce, yanzu idan na kawo yaushe zan samu? Tijjani ya dubi Amira wacce ke zaune shiru tana ta nazarin hirar tasu cike da mamaki ya ce, muryarsa na ɗan rawa. Bari na duba littafin tsare-tsaren ɗinkinmu na ga ranar da za a baki. Cikin sauri Nadiya ta zazzaro idanu gami da buɗe baki da tafi na ruɗu ta ce, oh dama ai gwada ka na yi, wato ina baƙuwar taka ma sai ka bani wani lokaci? To kaga da na kawo ɗinki na zan dawo washe gari na karɓa, ni ba na son delay. Ta miƙe tsaye tana duban Tijjani cikin murmushi. In kuma ba za ka ɗinka min ba ka faɗa min. Tijjani ya girgiza kai ya ce, bai isa ba, wane ni ɗin banza? Yanzu yaushe za ki kawo? Nadiya ta juya ta ɗan kare Tijjani da bayanta sannan sai ta ƙifta Amira idanu ta ce, da kai za mu tafi gidanmu yanzu nan ka karɓo kayan ko ka fara ɗinkawa da wuri? Don gobe ina dawowa daga aiki zan biyo da yamma na karɓa. Tijjani ya dubi uwar gidansa Amira a ruɗe, ga mamakinsa sai ya ga ta yi masa murmushin ƙarfafa gwiwa. Babu komai, ka bi ta ka karɓo, sai ka yi sauri ka dawo domin akwai lissafin da nake so mu yi da kai kafin na bar gurin nan. Sannan sai Amira ta dubi Nadiya ta ce, sai yaushe za mu haɗu da ke? Nadiya ta ɗan yi jim sannan sai ta ce, ki zo yau da daddare mana sai na rubuta miki abin nan, in ya so gobe Monday sai ki yi withdraw. To na gode, Amira ta ce gami da miƙewa tsaye. Mu je na raka ki. Nadiya ta dubi Tijjani wanda ke tsaye kamar zane ta ce, to ajiye ma almakashin mana sarkin maɗinka, ko da almakashin za ka bi ne? Tijjani ya yi dariya ya girgiza kai. Duk abin da kika ce haka za a yi, ranki ya daɗe. Ka same mu a waje, Amira ta ce da shi sa'ad da suka nufi ƙofar fita daga shagon. A ƙofar shagon ɗinkin a nan motar take, ƙawayen biyu suka dubi juna suka ƙifta wa juna idanu a gulmace. Ya kika gan shi? Amira ta ce muryar ta ƙasa-ƙasa. Beautiful, Nadiya ta ce cikin harshen Turanci, wallahi ya ma wuce yadda nake tsammanin sa tun farko. Yanzu idan kun tafi me kuma? Maganar Amira ta katse sa'ad da ta hango Tijjani ya nufo su cikin sauri. Kada ki damu, kya ji labari idan kika zo da daddare, Nadiya ta ce cikin raɗa. Idan har ba a kusa da ita mutum yake ba, sai ka rantse da Allah fatar bakinta ba ta motsa ba, sannan sai ta ɗaga murya ta ce, zagaya ta can ka shiga mu tafi, ko ka dawo da wuri. Jikinsa na rawa Tijjani ya zagaya ya buɗe motar, ya zauna a kan rantsatsun kujerun motar. A hankali, a tsorace kamar mai zama a kan ƙwai. Wani lallausan ƙamshi ya bugi hancinsa a daidai lokacin da Nadiya ta yi sallama da Amira ta shigo motar, ta kame sannan ta kunna na'urar sanyi. Nan da nan raba ta fara busowa a jikin Tijjani. Saki jikinka sosai Tijjani, na ga ka takura guri guda.
Nadiya ta ce da shi sa'ad da ta lura ta ga ya zauna cakeke duk a mimmiƙe kamar ya hau doki. Wannan shi ne karo na farko da ya taɓa shiga jib a rayuwarsa. Nadiya ta gyara zama sannan ta yi wa motar ki ta tuƙa suka hau titi a hankali sululu kamar suna tafiya a kan gajimare. Nadiya ta ji warin ranar da jikin Tijjani ke yi ya bugi hancinta. Mai yiwuwa a ƙasa ya zo tun daga gida. Allah sarki bawan Allah, Nadiya ta ce cikin zuciyarta. Sannan ganin Tijjani shiru sai ta dube shi ta ce, me ya samu kwalar rigarka na ga duk ta ƙudundune. Tijjani ya ji kamar ta soke shi da mashi a zuciyarsa. Domin tun sa'ar da ya baro gida cikin matsanancin ɓacin rai bai ƙara tunawa da matarsa ba, Batula. Ba sai yanzu wannan mata mai iya raha da sauƙin kai duk ta gusar masa da baƙin cikinsa, ta mantar da shi duk bala'in da suka yi da matarsa. Sai ga shi yanzu da kanta ta ƙara tuno masa da baƙin cikin da ke damunsa, duk da yake Nadiya ba ta jiyo ta kalle shi ba, ta lura da sauyin yanayin da ya bayyana a fuskarsa ta cikin madubi. Tijjani ya dube ta da murmushin yaƙi, muryarsa na rawa ya ce, wani ƙazamin yaro ne ya kama min wuyar rigata da safe da sanda ina yi masa wani wasa. Tun kafin ya ƙarasa bayani Nadiya ta san ƙarya yake yi, domin Amira ta raɗa mata cewa mai yiwuwa faɗa suka yi da masifaffiyar matarsa kafin ya fito. Don haka sai Nadiya ta dube shi da faffaɗan murmushi ta ce, Allah sarki Tijjani, ashe kai ma kamar ni kake kana son wasa da yara. A ƙofar tangamemen gidan su Nadiya sa'ar da suka zo ƙofar gidan, dogon mai gadin mai tanƙwararriyar hula kamar makami ya sheƙo a guje har hularsa tana ƙoƙarin faduwa ya zuge musu ƙofa suka wuce zuwa cikin farfajiyar gidan. Mai gadin ya jawo ƙofar mai tafiya a kan taya ya rufe, sannan ya dubi idonsa. Ya dubi abokinsa Idi mai gadi yana riƙe da sigari ya ce, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Kar a manta a danna mana subscribe.